Ta, assalamu alaikum, ga mu dai a location. Mun so fara ɗaukan me? Biyayyan iyaye. Biyayyan me? Iyaye. Biyayyan me? Iyaye. Ta, ina Alhaji Manu? Ga Alhaji Manu. Shi ma. Ga Abba. Mai marin Malam Abba. Mai malam budurwa, ke kuma da kika sha marin ya aka yi. Ya kika ji ne? Marin ya shiga fa. Ina baban Abba. Ina baban Abba. Baban Abba. Me ya sunan fim din? Biyayyan iyaye. Me? Biyayyan iyaye. Masu kallon mu ko da yaushe masu biyan YouTube channel namu. Ku jira hitowar biyayyan iyaye a cikin YouTube ɗinmu mai suna M.NATSUWA TV. Idan na muna subscribing domin samun wannan fim, shahararren fim da muka fara ɗauka a yau Monday ko? Yau Monday ko? Shirin ga watan February. Wace ce ke magana ma? Sorry to bakwai ga watan February. Kwacakiya. Bakwai da rabin tu. Kwacakiya. Ina Alhaji Manu. Alhaji Manu. Kai kawo shi kawo. Alhaji Manu da aka mari diyarka me? Da aka mari diyarka idan kuka haɗu da wanda ya mari diyarka me zaka bari? Wani hukunci ka yake. Kuma kana son diyan nan. San irin kalan hukuncin da zan Saboda tsanani hukunci da za a yi mishi. saboda irin azabar da zan bashi. A ke daga shan mari shi sai daga gora. A bari daga nan ji sanyi marin da zafi. Na malu ne. Na maru. Wai me sunan fim din iyaye? Me sunan fim din? Biyayyan iyaye. To shi kenan masu kallon mu. Ka bi ka gama lahiya. Muna nan tafe. Da yanda yara ke mu iyayen su rashin kunya da kuma da suke mu iyayen su ladabi da biyayya. Dan Allah ku same mu a YouTube channel din mu. Mama kenan. Ga dan kwali nan. Mama Wane ne? Mama Abba. Abba kenan. Mama Abba Aisha Lukuta. Aisha ɗin Lukuta. Allah sarki. Wai na ji kun yi magana akan cewa kun bashi kuɗi ya jajari ya kashe. Shaye-shaye je na koko yan mata. Mama bai kamata kina ji a mata ba. Ya bi yan mata. Ina nana. Ina nana ke da Ta gaji sosai. Wai shi wannan abin me yake da kuɗi ne? Bin mata. Shi wannan abin me yake da kuɗi ne? Dan iska ne. A ɗauku na gaba za ku yi da shi za ku shirya kuwa? Za mu yi kata. Tunda an mara miki ƙauna. Kai, an mara mun? An mara miki Ai ƙauna. wallahi ina haɗu da shi ko me raba ni da shi sai Allah. Matsala da Ina ke. yin ki antina. Matsala da ke kuma akwai ido kaman gulab.